Hausa Gate 24 TV. Kai ne ka zo nan ne. Kai ni kake ciwo mene aka kamo ni? Kai ya kana bude mai ido ne za ka tare ni ne. Ni da bunta ba aka kama ni da shi fa kana wani iri ana ka nan fa. Kai in a waje ne in ka isa gaya mun haka. Nan gidana ne ba. Wannan gidan wani gidan laifi ne na kashe kan ƙara tsayin kotu. In ban da ajejin nan muke da ranci da Allah ko Allah ba. Allah ya baka da abin da za ka. Kai me kai jiya aka kawo kana? Wallahi ni oga sabon titi aka kama ni fa. Sabon titi? Wallahi oga. Wallahi ta ba ni na duku na oga na kuma ba su birni na yi kira ba fa oga. Ya Allah. Kai kuma ya aka yi jiya aka kamo ka? Me kai? Shekaran jiya 'yan kwamati suka kama ni, amma jiya aka kawo na hannunku. Da laifin da aka kama ka? Sata ne. Sata? Wace irin sata kake yi? Ofisa, sai dai ka tambaye ni wani sata ce ta kawo ni nan don ina taɓa aikin sata kala-kala. Wace irin sata ce ta kawo ka? Kana sata ba adadi? Sane ne ya kawo ni. Sane? To na san kana sata ba adadi. Za ka iya gaya mun sunan sata? Zan tsakuro ma kaɗan daga cikinsu in gaya maka. Akwai fisge, akwai kwanta-kwanta, akwai bizi, akwai sanda, akwai 'yan arwa, akwai 'yan takaka, akwai 'yan zarar bulo, akwai 'yan gangadi, akwai 'yan mudubi, akwai maɗa station, akwai na gaban alkali, akwai 'yan kurada, akwai 'yan haura in buɗe, akwai 'yan atamfa duniya, akwai 'yan ramatin tsiya, akwai 'yan dare, akwai 'yan fara, akwai 'yan tunani, akwai 'yan walƙiya, akwai 'yan sanda, akwai ƙarto, akwai diƙaƙe, akwai kurmi, akwai masara, akwai girara. 'Yan kwana ɗaya su ne masu satan babur. Yanzu kalar satocin da kake kenan, kuma in ka zo hannun hukuma sai a ganka kuma an fitar da kai gobe. Ofisa, ina da kuɗi ne. Kana da kuɗi? To wannan karan ka zo hannuna ba za ka ƙara fita ba. Ofisa, ka daina faɗa haka. So 28 'yan sandan da kwata suna kama ni na state kala-kala ina escape. To wannan karan ka zo hannuna ba za ka ƙara fita ba. Ofisa, ina da kuɗi. Kana da wannan karan ka shiga hannu. Ba na tunanin ofisa akwai laifin da mutum zai yi a ƙasa irin tawa ko maƙotansu da in yana da kuɗi ba zai nemi escape ba sai na fita. Wannan karan ka zo hannu. Kada yi jayayya da kai ba ofisa, godiya nake. Allah ya raba ka da kakin ɗan sanda lafiya. Na gode.